miki mai sona na yi alkawari daga ke ba zan kula kowa ba. Sirrin da ke raina na faɗa maka mai sona na yi alkawari daga kai ba zan kula kowa ba. Na yau sa'ar samun ta daban a cikin mata wacce za ta zamo sanadin haske ga makomata. Ke ce a cikin dukkanin nazari da mahangata, in har kika zama ta wani zan rayu cikin gata. Zuciya ta ke ce wadda take iya haskata, mai sanya raba ni da ke ba zai ji da daɗi ba. Cewa duk kalamai na baki bai iya furtawa, kai ne a cikin rai kai zan iya nunawa, burin da nake tare da kai mai zaunawa, duk haƙƙina kai ne mai iya karewa, a zamanmu da kai abadan ba za na yi kai ba. Cika alkawari lallai sai da nagari, magana ta kwarai ai maka ta zarce sukari, a gida da waje ini fa da ke na yi alfahari. Allah kai mu biki da ranar za a yi bidare, hatta da gidan sun ce kin cika ya ta gari. Ina rayu da ke lallai ban rayu da ke wa ba. Sona na yi alkawari daga kai ba zan kula kowa ba. Sirrin da ke raina na faɗa miki mai sona na yi alkawari daga ke ba zan kula kowa ba.